Barka da kasancewa da ɗan Albarka TV. Domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum mai kallonmu da sauraronmu. Barka da zuwa tashar ɗan Albarka TV a cikin wannan shirin namu wato labaran Kannywood. Shiri ne da yake tsakuro muku labaran abin da suke faruwa a duniyar Kannywood. Shirin namu ne yau da babban abin da ya kusa shi ne inda za ku ji cewa sanannen jarumin a masana'antar Kannywood wato Adam A. Zango ya lashe gasar zama fitaccen jarumi a shekarar 2020. Jaridar online ta amintacciya ce take shirya gasar, inda ko a kwanakin baya mabiyanta suka zaɓi Hamisu Breaker matsayin gwarzon jarumi a wannan karon. Kuma jaridar ta nemo 'yan fim su ma guda 10 a cikin su Adam A. Zango shi ya nasarar zama zakara. Yadda jaridar ke gudanar da zaɓen shi ne, jaridar ta fitar da cewa za ta yi zaɓen ne ta hanyar sanya hotunan wanda ake gasar da su. Duk wanda ya fi samu waɗanda suka yi like da hotonsa shi zai yi nasara. A cikin fim ɗin da jaridar ta wallafa, hotunan su Adam A. Zango shi ne wanda ya fi samu waɗanda suka yi like da hoton nashi. Jaridar ta amintacciya ta fitar da shi a matsayin gwarzon jaruminta a shekara ta 2020, inda ta bayyana cewa ba ita ta yi zaɓen ba, mabiyanta ne. A ƙarshen wannan jarida tana taya fitaccen jarumin Adam A. Zango murnar samun wannan nasara daga mabiyanta, kuma shugabannin jaridar sun yi alƙawarin bashi takardar shaidar wannan gasa a nan gaba. Mun gode da kallon wannan shiri na labaran Kannywood. Sai ku tara mako mai zuwa domin kallon samun ci gaban wannan. Kar ku manta za ku iya faɗin ra'ayoyinku a comment box, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.